Productions. Maulana Imam Ali fansar rayuwa na baka mijin na Fatima. Ya Maula Imam Ali fansar rayuwa na baka mijin na Fatima. Maulana Imam Ali fansar rayuwa na baka mijin na Fatima. Ya sarkin da ya halitta ka are ni lokaci kai muni lamuni buwayi yau zan yi sokaci gaban arzikin ka Allah in zan bayar wace dan albarkacin futuhi dan na Fatima. Jikan yi mamali Allah bani karka bare su batar da ni Allah kai ni karka bare ayye babu ni Allah sa su ji ni su zamto kai sunai da ni dan albarkacin batula sai da mukarrama matar Imam Ali. Maulana Imam Ali fansar rayuwa na baka mijin na Fatima. Salli ala farin jaka da mai farin gani annabi shakira abun so mai kyau da rawani sa'alai sahabai sun mai da martani in an jawo shugaba take za su hausu ma sabon samu kammali. Salamun alaiki ummul shirafa mafi isa salamun alaiki gunki na zo har na durkusa salamun alaiki ke ban sitirar yabo na sadan albarkacin ma'aiki sai da mukarrama matar Imam Ali. Maulana Imam Ali fansar rayuwa na baka mijin na Fatima. Imam Al-Hassan da sanku ake gane mumini Imam Al-Hassan da kura ya haska zamani Imam Al-Hassan cikin mabiyan kasa da ni Imam Al-Hassan kamar ludufi dan isar kuma ya danna na Fatima. Imami Husaini labai kauba ga shirafa Imami Husaini na yabo na jaddada Imami Husaini dube ni ga masada suna bi suna ta zagi ne ya ga Zainab ya yan Imam Ali. Maulana Imam Ali fansar rayuwa na baka mijin na Fatima. Sarkin auliya Abul Abbas dole sai da kai barhama shagarauniya waye za ya ja da kai Ahmad yarwa shugaba kun ka muke takas da kai sai hasken da ya dago ni kyau mumini gwani ya mai san Imam Ali. Samu asalin sa nema ne na yi arziki na samo abun da nan nema babu shamaki haske maganin duhu mata su suke ciki noma dole sai da taki mu ka zuba mana mai tiraja mu je uba. Maulana Imam Ali fansar rayuwa na baka mijin na Fatima. Sai nema ake fa ba masanin ka a ko'ina sai zance ake a kanka ya imamuna kowa na bidar ya ganka a yau ya muradina kai mana lamuni mu zo mu gare ka abin yaba ba dan halin mu ba. Duk mai san kashi yake san Allah abun yabo wanda ya bar kashi ya bar Allah mai yin rabo haske maganin duhu gwada kake ka wuce tabo sirrin la ilaha illallah ya muje uba ni ban san kamar ka ba kuma ba za a yau shi ba. Maulana Imam Ali fansar rayuwa na baka mijin na Fatima. Ni ban san abin da zan ce kan martabar ka ba komai na faɗi masoyi bai kai na rambo ba Allah ne ya yi ka shi ne masanin ka shugaba ba wani wanda za ya kai ka bambar faɗar ka ba Maulana Imam Ali. Ni dai na sani ina san ka da gaskiya gwani ni dai na sani ina bin ka da gaskiya gwani ni
sayyidina Imam Ali. Maulana Imam Ali fansar rayuwa na baka mijin na Fatima. Mai nema tire da wa tafiyar ba ma jira, tafiyar alin nubuwa Allah sai an jira. Amara audan suka yarje ta gama ya tira, Mansur mai gaisuwa da gwanzo alfantami. Uban dakin azama, uban dakin azama, uban dakin azama.